أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا نبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin wabi. Shi wabi shine mace duk sanda ta haihi 'ya'ya sai ta ga sun mutu. Da ta samu ciki ta yi bari ko kuma da sun dan girma haka bayan an haihe su sai ta ga sun mutu. Ga abin da Shafi Gani Annabi da sai yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru mujalladi na farko shafi na 59 babu sa'i babi da yake magana akan harfi sa'i yake cewa duk wanda a cikin mafarkinsa yayi mafarkin matarsa tana bari ko kuma mace ta yi mafarkin da 'ya'yanta sun taso mutuwa take a cikin mutuwa suke a cikin mafarki to lalle yana nuna cewa abun bakin ciki zai same ta a zahiri amma Allah zai daga darajar ta kuma daga baya za ta samu abun farin ciki da abin da ya sa zuciya ta watan samu natsuwa. Lalle wani lokacin idan mace ta mafarkin wabi yana nuna cewa fa akwai matsala da za ta biyo baya ga 'ya'yanta miwaƙi da abubuwa ne na hau za su yi ta samun 'ya'yanta Allah sauke. Jama'a muna yi makwa fata da kai da assalamu alaikum. Masoyan annabi shakamalan awwal adali masanin fasarar mafarki mai domin annabi